gashi na gwaram na ni gwaram na gashi ai yan nan ma wala fa habzai ne gwaram ina gashi aba ina kaya ayyina oh in zo mu na wai gida kaya yin ka can bujin ko be ni da su da shirnan nan la ba ba na ta ya to gashi na dai so gashi na dai so haula ka ni shi wala abin mini yin waza ma gashi ni ku jara dam ma rin dam man dam dia o bi farsir ka dam de hu to fon mun sa maka sha zamanin ka nya behna da junshi ha halo o ku mi azu ka ku forma pi ai pi o azu o tim ya to bara ta tu ka yi san ban ma ne ba mu na ko ta na jande ma nyama sharanya yanzu on jara kan ne no foga na chimba pasara bichan ko chan ka to dimang ma ya la ba jala ka to ko ba ku gilbisa sharanya na chimba nin kura ka ba ku dab daban da ta ku ci ko jurba kula ku jan wona o ga jan zero man to ma zungo bu ziyo man ka ya na tam chumba na sha ka nyo dimanga ma zungo maka ne ma ku gaja fan wani za gaja o jabiyan la'amna la'an kan moy o lawa kaya wa shiya ngone barawa kan ba tika oye gaja Ang udah beli ya mau abang bang ni vakam selam ba. Zirta man pam yango. ni wa kimsila shirga Jada me pasara ta andi ayin da ban karazu. Ana anya lahajba. Jada bakan da kan yake. Ta chama. Ko nye ta ku so ban ma ngo ka. Ta garma ka ta da chama. kana am vola ma wa la janga karashi yo ba kora shi ko kan du kwane kan mo za min na kal Ai ta chama kana fazal ya ka ta sai. Sun laban ai lablan ya. Ankara sa'an an chama. Ankara da ce. Mbana mana bwana laraka Ada karena man jaratsa. An jar man da na yin lamu da bin nuna man yasi. An ya kuna Mariana man yasi. ai no yin wa ya mami kama manu kuna bugu mami tan papa shama ta ya sa su go shan mfarba ma mfarba ne jan ko na ma mun na ba ne da jan ya an kara ni ku da ya dan ne kan man ko ku dan tin ya 50 cedis ai ne ta ya ho mami ta ba fali da seniors Kawai ka shan ma kai bin miya ta fa. ai mana yin panna ka ga mara mai tuno kaman da na ka Ta to ko miya na na ta. nda ai sablan fa ko mai mana mo kaman da mai ka tu Na furba za mu yin nan da Laraba. Ta ma ka nan ya ga. na ko yin gina dan ko na yin to mai ne yi ma ya da zare mana ga ga ya an cira bona kulga mana dan jon da Ta ce yana ga ko nan da ma dilan ya ma ma. ankara da ne ga yin duwan mun ji halin ala so yau time kan yi sai in can shawana tu yi ala tu siri ka su kom ni ba ko su kan su ni ba ko man kan su ka kana ta non si yin ban ka can da ni ba yan shi da ka mun can da ni forsa shi kan da kan kura dole shi an to yi ankara ja ni to ku ne ka yi halaka ja ne ka ababe da ka yun su so yin ba hayira ama yi mun wana na kura ma ba aku to jiban da ni asa aku to da ka ta nan da fa Oi. to ku ya ne da da ba ka ban. Oi nun da ma ta ma ka. wai gasha
Gaja. Gaja ibara ngufule yo. Tichen na shi bayema. Oi, karbe wula. Gaja ya dungu mara. Oi. Tijen da sa'aya. Mabza an huna. Dimman wale. Yau sunu pelga. Ai. Zanu mun ye dimman wale sai ye. Na wunsu. Gaja ya kuma ta sai an yabo manga gaja. Ai, ne ma ya yershe. Na ni ne tin yabo manga je jolle kan nyanga. A jan ma mun ye ban karamel kam tin nan. Zanu muna ban karamel sai so kan sai an yabo. Kamna ta po gaja ma. Oh gaja karabun mun wayan na shab su gaja ne ka ya mangle. Ka ce mun ban yele nim yan lan gaja yan kamna. Ni ka yo na gaja ni ko pyan. Ni ka karga lana o gaja ni ko pyan ya mangle. Man yela me yenna zuur ma za so magana sai. Do mun na ka jira ayyan. Dun zu janu muna bobka ce ne. Hawa. Karan yab yan na baza. Ke fulan ne rumbu kada gbambulin da. Awa yisanna ma ta po gaja. Ta po gaja. Wannan zai ma. Yi ko ji ba. Mabba ta pranga da can kaya yo yum tinanu ka can ta bojela. Dinnin lala. Zuwa bakwai da bayin bala ko tsara yin branyo. Zo na loro buta na bashi. Dinnin lala. Loro nyanga ma. Gaza ni na de su. Ai ho da bande. Na ta bella ba tattara. Nuwa to, mu ta aya. Na ta kala na de su. Azama ya ce wannan ba a ta maka min mana din. Kanja swata pa umu awo. Yono gaje ni masa ni kulu bona tisuju. Tunze furu ba ba yir kana nan ku. San ajin ban ni shi. Injo ne mu da fam yo. Mani shi man ta can ka tan fam kaman shi ma. Ari ta mu. Dan da kun yan bayar da shi. Da kun da ke. Ko gwam da ban mala. Da ku tsara da zuwa. Jara muno mala. Asho ku jama angela anti. Mamma ma su angela anti. So da maya, bince mamma da nan ma jara kun da lama. Da ba dan da ba tan nan ja. Na fulawa ma na azzi. Da bala an bugwa. Kan jarin tilka can sama baban buwa. Ai. Ya boy zama mu Gajia, Gajia, fashe anan la mwafa. Gajia. Kan ban san garo da su kan da pesa ta. Wala ka buwan nan ba. Ka filan ta da ne shi. Ka bai kun nan ko sana ta dina ta kun ya. Ka fi sama ta fan man bo sa ta ma. Ta. Ko iyan ma na man kai ne ko. Kai ko ko ba la. Ayala to mi an pa da nya mu. Ka ba ni. Ka ba ni da ni to ko ne to kira da. Ya da da ban nan. Ko da sa. Da. Ya no da ablo loro ku. Ai ya ga ta mu ai. Ai sin yin ko. Project na Ma no ka ko ko ban jale. Madio na afra. J'aime bien. Il y a de bien. Ah maman, j'aime bien. Moi, maman, il y a de bien. Cefanen nan mo shama ku to injiniya. Na da su. Amin. Ndi ya ta ka ta fa. Ya ka ba ga bal. Anda yi barwa. Ya ka inda su. Ka dona na batan. Isma mama. Yal dammala. Cifin da biya. Kare sama lele cin cima an agajiya. Gajia,
gaji talakul bidi gajiya fashe da falatin yana ta sabu da zirla ka babbar ashe na wani zafin na waya mace rayuwa na wani tirin na ne yi biya yau in mi bi sha'adin bai ti yau kan mi bi sha'adin bai dagban amma maman wura ka biyar wura goya biyar ka tuku da zuwa mutu yalka agbabu gaji tale wai gaji talakul bidi nin piela gajiya fashe na ala so me ka so ba mi yarma gaji tadi yana to pamo amni ne jambon na jamma adago niyama da katarga domin yikuriya ntam yalla kam amma ti kamban yace ne wata yara diyal nda ku biya sampa wani ka kena tubo miliyon da batta ntama chief aje mu mace yi to tunanin mu agba mi to rusu da pala iya yamne mbiyan ta na ma ni kuto yin nita to amma ti si sashen du tumi na koi mama nya yin fusu kana yi pinam nam da kashara ka zabla agba mi chief ba wai don kun ya shirka mara su ka tafin zanta man ta ma yin yan gota ma da so yin ya shirka chief ba ma ku zana mana ne ta zanta na gudu an ku jo abin ma gbabba shan ma ma ku zana mana ne ta zanta amma an toyi to ku yisma a in bayyana shal ku yisma an tobi to ba ma kan ta ku tella ba nata isma cikin bajera ai to amma din na abiyane indi ku to shi ne yin wani ya na ta gul be na ta magashi nan mal shawara da man na biyan mu yugur na biyan nan mulo shawara yin mulo shawara karan ya sharkam yalla tol man yon yin mulo shawara kar kam kallon zo a da kai to shi na ta gul chief gabe jam ta ko kai ka fa ba ba ya in so chanti yar tolna ai pa solo do jolla sole ababi nan mulo shawara halin badi biyan can san tapo tiri shi san pa ndo so ya tabisu ya ta'aru din juande le reso yumeli zanchang polo na fila ko karin yayi de amma man zan bilo ko kon karlo ai na malaka fishin to da fan aba na kubia chief no time no kupsela de pala monde yame kutema no to tapsin anya mama da woni ma ya agba wanda woni ma ya Maria ma ku yi mana yi zawo da ce fa ni da wumi kaza manta na on bi so yi sallam ne na so bi yi to bon ta sallam ne ti di la ba to nan sallam nan wannan je sai wannan nuwa ne chief kuma ne fasha to ti di la ba chief na da su gafara ni an so dan nan la barmo yau da rami mula kan yanna chief dan watan na yau to so bi to na da su gajiya gaji talakul bidi gajiya fashe anan chief ne amma jande duk ba ya an so can duk can an ku je can ma gajiya talakul bidi gajiya fashe anan chief don wa na umza dance oi sai le ka bom na hayya na ta ba ku yan oi ma ara dwayi fa kamari amama ba'de de ba'da targa won yo yedi chan ai oi ma ba yasu dalariyo ma dalir shedan kanabu
Dalil shedun ku kaso zango. Woto ni suru fo shelma. Dalil shedun yanta so shel an ku buar ma kaso ra barkatar ma. Oh, ya dabsar dalam. Oi, ma. Aku jere ni. Mai da ta mai rai na salan ya faru. To man kuti la ya fa ma ba shakam. To wabsir wa hal no babu. Man kul delo ba shakam. Oi. Joganya. Oi, malangardo. Oi. Nyama. Man da cha wannan. Nda boran nan. Maran ko nan ka ta ku janna so ko be gida no ta sane. In fa ala zalfa cha shema. To ma yi mana yadda dumjol ma har ko ci. Can ta fo gashi yayi ne. Abama ata. Mpupu makangu kati shichongo jazana nukutona shishikongo kanjeta. Abama makana ayo kumami. Bwema la pata. Bwema malma. Amama kalano kusura nina yedale kolo. Amama kaba kudo yile ntishini namsuliyama. Tibitare nyini. Mama gaji ya talmora gardo yile. Mangbai de drum pa kunya mama. Cha sojia. Anya ni ndinam shel mama. I wahala kam yang mare. After the bay you mon man ten de bahar yimu. Titi mai de na katunyu mabiara ni. Ka pa magashi ma nyin bahar to mone. Ka to bitira. Amama. Ka wahala mo yan bahla. Ba mama ngalo mo chamtu zantu ka bin ngamli ba mama kunya maza ka kunya gan ba mama ngo ka tsenzo na tapai Mother san yang wakai za ta pa. Ayu ka man gba juhurma. Nan nan ba sha wa dan wa an gba jen ta dunjor ma ayu ci. Dan kan gba juhurma. Makara da zai na mu marbe en jura yu. Mariam jo ka ju ayu le. Ju ayu do ko en jo to nyama. Hale jama ma dalba. Mfu me ya nan kente ta kente psele ka ti yele kana jama ma. Mama nchafre. Nyela tarma. Nchafre nyini nya warle. Nya kente no sobo. Nyela tarma nchafre. Ama wadu tuka bine tarmnya. Aja tuchiri yetu ashel ngomana ka adan bala. Munda ya na ya pama o gashe yirko gatira. Mule yela na ya pama gashe ndani. Mama ka bizina nya. Ngba buama bang pela nenkura. Nde kwamle nenkura sane. Njem nenkura ka bwata da ngoma yetu anchi be yela nga ka ku bala chibe ka kana anjam buana ma. Namo sheba manu ku yankara kuna ara yana pire ne mama ko ma to na ma kanda barka kapsir hinga yetta ba mama na kalaran ku tahra ma kalan go galo mo kanda ma karama wala ma di ambala yele le pa na tatite ni chanta die shama zan la shama za di ambala yele mama ngunu pa na tatite yela ande mi de la shel zan mbo yin taram di tawla taram nya du tuka bang ne taram nya kan sha taram ma taram aja tite wara shen wo ma na ma gaje bule bala mama ayan kumami karanu ma shawara no ma shawara ka tati indira wahala ka wu ma ni indira wahala nan bumbon ma de ko to ba yele wa changa ya pam gwanan juna wozo wa ma labta ja amana do chel ti fila zaman nan bu an nga sumne nyama dinan kurma sule ma mina ngule yesu mo che nan pa ngo sule ama dinan kurma sule manan twa ka salan sa she ka sasi kan mbi zaman nan bo sile ninga sule man ye tanye nan bo sile nan so ye to agwele ye to nda bu ya karce wa ina ce wa mi yana ka biya ni ban gudu da ta ami cha ta ba ko shi tu sai no ko su no zan ta ma bi zum da ta yire yen ne ma na kan in chan ta in yalla an ta mai kan da chan ta in envelope anyale da sa basaran na kunda ma to cela de ma la ayana fa tara yin to kunda ma Gajiya, gaji talgul bidirin. Gajiya,
fâché à la moi fa. Gajia, gaji tal kulbedere nin piela. Gajia, fâché à la To, moi fa. zuwa dabsilŋo yan yi hala amama yili n tahi wuyuɣuri diɛma na gaazia n yɛla tɔliŋ diɛma na gaazia to din naɣi biɛni yi ti bɔla asiba ka di nyɛla gogaligi malima an yina ka wuntaŋ ni kan yi bɔla ni timsim an yina insha Allah nyɛla ŋun yɛn yina ka di ti niŋ yuŋ ka n kɔŋ gɔm ka bɔla an nyɛla ŋun yɛn yina nyɛla ŋun yɛn yina yɛlimaŋli gaazia yili maa nimmohi bɛ di puuni ka chɛndi bɛ di puuni n mi diha tabili zuŋo dabisili ŋo n zaŋla n yili gaazia yili n tiri amaama di zuɣu gaazia yili guli kan tira ŋo Gajia, fâché. Gajia, Zoi yanka pa bɔɣu sagbana taa kɔŋ n kɔriti n lan bia ŋun nyɔri yili paɣa bia yɔɣu yɛn di deei bɔbiri lara o amaama bɔɣala bɔɣu mina bi di kuligo chaŋ gili ti bɔɣala bo ka ti bi di kamani na chaŋ chinchin suhigu ka ti nyɛ so n pun tɔrigi nɔli niŋdi ayooyi gbaa niŋ na to gaazia din naɣi biɛni an diɛ guli ŋo maa yɛda pa niŋ di zuɣu hali a bɔra an tooi zali jɛmda ni ka taa ʒia di zuɣu o paɣaya to naanu kunni ma wai ta ma ale ba sa ta kula ka abin da yayi abin san rada ba biyan wani ne ma kan dan yo dan wa yo ya da so e bi an na igwara na ga para so ma je de ma kan yira ko de ma kan yira nda ni ko ka tira ai ma ka de ma kan yira na ba yana Kalan ku jira ni mama njelo sasa kam asa sumuka tatu dene nya atu ejimbo na nzo de mvula ni kurambo kwamba mpozo kabuso kama yele zantare na aso piale ai monkuti ba yele na aso piale ka bo kwamba pa azo ne ni nkura ki sura atu aperma se yele nga ka zanto mama yele la ndimo so hadu bo banga yepolo mama ni ku shama twamenya amama ammi bi shamile aku mi bi shamile oi amama ashir za su muka tantance yini ami chandu mananzo kai ya kami chandu ni da tuwa zana so nyamna woni tabga shan da ba tabga ai kan tatale munin tuma ka maraba nya ga munin tuma ka san ta ka tuma ko na tuma o amama san la tena ni tuma alawa tena ni tuma ma kara abata nan tore chan da yin chan to ma dan mana abata ni lam nyanga yin lam nyanga mi ka ce wala sama biyan bola yin wa yule ka salin biyan bola yin wa yule na radio ma biyan bola ka bola yule na pinya ban nan ayada ai bolin bilin bin nan ayada ba ko kun bola yi aro wuni ai bolin bilin bin nan ayada to amanga sana ni maya trap te ko musa trap te chamya te ti ma ka ye ba zon ma ni zan ba shi to ko ba ya te cham mama na mo za yo
halon ku za su ma zabe ma dama ji dan ba ma shan Allah dan ba ma shan wani duk wai mala Anuel Mesa ni tulu ngoma Anuel Mesa kani chuhula la yala na ma ce halle ka yi su zare in ce bamba yuya in ce nin kura yuya in ce basi in ce tun ma bile dan kar ka bayan ni ma nan bal geji in ce ma na zon zanya ga din manan fuha ama manan fuha in yirpin mi bas twabo ama handi te ku shwana to manan na twe yara puni ka twe basum ka nye shishe shiri ka bin nan amiliya ka dwan yan sitama yirpin mi bas twabo da ka de ma ka ce ani tete mi ba patumbra nyama na jinna lanka yo ka ba mi ma nyama na lanka ka ba mi ma cha yekul moti amalika nyeni an woshi rashel ni man cha bakule matna mali aliya bin sor ma yele ya ye be mu yele mai sama yitan mama ka bin tira yele miro ta har ni cho no shama to be kan mina be na azu ta cha na cha ta an na ka ka to asne wonno na ban yele ni shama mana ba mai ban mu ama ma yele tsar mu ma tanka kana shi jinan chas makanya adarga kabno ku shi mabande lama kasanga ni sa ku alim ma na shatu yilwa oso bora yetu apa na chamta nta hayo ko zanan yago na oso man non ba sha ma mpo na haima ama ma yele ni da chamta haima ko zan wazo nche ban yara da dirba so na chamta haima Gajia, gaji talkul bidiririn. Gajia, fashe anan lani mwafa. Gajia, gaji talkul bidiririn. Gajia, fashe anan lani mwafa. ba ka wani na ma ani ni mo ba ko ka mo to di ba ka ba na yung manya isa siya national ang manya kung malamang yung mga muna dyan ang wait ka wala na fika siya ka na ba ma ban yara su do nda ba kana tira ngaje yinda yetwa diwa na gashi a tuzo pa ku yisima mazalta ku fonman nan da ji mir mai su do ndina ne su do tam da ba no ku sata nga ba kon ku sata ma kara ngwala mo zabe marasa zamana fikan yanzu Kenyan ka zan son hatu ne yaka anya dan ya tuzo pa ma yedin pashe an ban hayan giro shamiya o sa'ata na bor shama tama nyama amma di zango ma wulisi di zango ma wesi okutobe sai dukkan yana mbin bulu yan kala yin na okutobe sai man yela nyinin zaman mazane yan nyinin zata mazane na kunyel mana ku kwana mima to mira fun yela zungo da ma de shama ami yisina ka tunyar adini ce ka su la yiro mal biza ko basara man de jo man dan ye jo adiye so metin dan yana ka tibban cin nam zuriya kan na want to you kat zamana tira wa gashiya ya can ma kan yama ba din palma ngaba ai ce ka so doya ce ka so doya da gbanbe ne di gwargo kin wo ba la kunyel da so don kunnin ka ayar su mo ma nduja turu kapten yan tsuhe va kam na tin yan ci da on gafara hadi shi ta kutin bana a gashiya ta ai adina majin ce ka yulun ma man ti zopa amma kayu man zanta bazana ni mi jita masana da manyan diema lanye sojo to mi yanzu zana ba da bi ani mo gbara ta dila gaji
madan le nyamin ne kan de mbang na as Ban ku so ka ce shel maran kan da yuro man salan yappa. Man zo zane. kulma ai kul yin da yulu shi an kan To ngum ya. ai kul di choko bang na kana yulu Ngaba ngum. awu ya an kan na To ngum ya. ne kana gajiya talma ai di tinyala gulma a je da an je tuwo ne ne ko Agartu. ni je pa ga tuwo ne je gulma ta ga isma Ngaba na. Yisran na Yisran. Oi. Ngaba. Oh, Ngaba. Akon ko ba mai kula sa akon ko sa. oh. So do vya. Man kushila nyanga. To ngum ya. Pama. To. Oi. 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 Kan so pelgan woka pa mo te chese. So tel ko an le nyala ka ntizo pa yen chilimma. Nkui jiya nukta ku wumni. Amama chang ya nam tizan gajiya yilchu. Nda to nkui di palan nina. Den dal man da nyala magwamne. Zumo ka ti yen chese. gajiya na lafi to gajiya na nan buhana lafi alafe na to na ba ma alamishi ya sabar don ku kan nan wakati ya kwata cincin to kan zo nan ma ya ne ba ka yi wannan shalbin yan goma da ban yan goma yi wannan shalbin goma ka ba fi bi yayi nan ma na yi zantin ya biya fa dan ka ta yin ya goma yi wannan kan yaye ba ku to gbala kara kan ba zan ta son atu ka dan kan kana yanti yara ka amir yara amin amin babin bihar tafsil mazo ya kana mani na shama ayabdu yulkan walma ni yam yani yuma ruzo bita shanana bargan amin amin gafa na bo cinkin mafiya bifira ya har fiya ba goma yoran dan kace to nyere na sabi lara yin no shelma ta faya na ci ai gwasa ta buwar kan yale nan yale shelma na barkano to wanda dan sosai na mai can da yanzu mu da gugun zuwa nan ma nan gashi tab ma kabra yana tabson ka bashin biya da ba wula ni shan wo da ba ku zuwa magana mun bo gure mun bo ne mu ha ya ma sa ma da Allah so sun ma ya ne mu ha ya oi ba dede duk jami'a kana mai jami oi gashi gari to duk mana amin duk jami'a budale ayi mo biya wala na maza lafi so kamera na da ban ben ya na tinye ka nyam ga bi tamci mazo nyam bang mu ya shin to da ba ko biya mushi da yo shedin ce kan bubwala kakkana ngoma dum musmama din yala bin shadin din musa gbasa garmin mella da musa in yar la mama ya to dama an mimi ai du'a biya zo ni du'a la biya no tu zo gara kan na wunta turga amama na wunta turgo ta fashin mama ka tun zama na ko bul no tu zo gaje yin tu din yala so tiyelle kan yin diyan gam da ganda dama di ka biyan tin gaje yin karbin na so tiyelle karnya yin ya tuhur lami budale Mayanga. Andi mila yetu ashaizo kakana. Amara ni enti kaje yina. Anana biya. Abu hana. Mami ka wala. Sharwele. Amara mi ka besha. Mama ngan ka besha. Ko ti shanti twele la yela kar ka debjam. En kana ti yela ma kar ka debjam. Ama mo biya. Abo kobi lela gaje talgo mama mika no fo twema ko nhyehyɛ mo twem hye ma wo kadala mamika ba ka tsebe ma
bani kwallale ya kiyar ka zo mama ni jiyo ngoma manim miyo sha uzan kubala ko je ma o ankara ko kuchanti ankara ta parpase non gubule la kuna mama mo ka be sha bun kunyo la mi la wa so yo nan kuna wa le tal ko mala ka ta jambe mala nja ko kana tiyar ma si rumi ka kana tilatma budare kadala abami ni di gorgo o kimo ba abami ni di gorgo kimo ba anya mama ya nuk la mama dama nuku jo ni tobe amama nya za bra kam ni wontie yisna kan yeso ni sai mun jo afi ka papa ni so amama ko nya bia o ko nya bi pian de so te nimbe kwalanga amama ne bo no chang te kilo she pulma di nya di yenzu te kat ta dan shiale ton kuto pa shiale te jia ngoma amin yetar ka di te pa ta she pul an kuto pa amama je te chang she pul te kuto pa de zon yan mu hayne te lo shel luara yina ko je gulma ka te ge za shi zan amama yan shi te chang te kuto pa shi den zo ni yere to ashel mama amma manga ami kan dar jam le tamma amma ma mi sala tamma de zo amma ma ning nambo shel mama wo ning nambo mama de damlan su in jabe sharan danga mama o mi ning nambo pam ka jetal mama zo zo cheka ga jetal mama ka nun su tiele nzang tu in jono na nambo ma in jenin tamlan yina wonin ne kan yela ga jetal mo zo o nambo pa zo ni zai to ashe ta ngara ka kula do zo zuwa den targa de la cheka wum amama fabla kan ye ga ashe ta ngozo awum ya budare ne pai inje na mama la fable kan ye ga ashe ta ngozo do zo no ku ye ma char zan targa la cheka ni tamla ngira wonin amama sala ma mira zamda ma zo des anciens temps là na des on ku ya shema chare de tumtuma ashe ni jama nyanga yale kami ya mama kwai to yale kara ya ga to bani galusu Gajia, gaji telekul bederiren. Gajia, fashe anang lanimwa. Malajia gafara. Gafara gajia. Gajia, fashe anang lanimwa. Gajia, gaji telekul bederiren. Gajia, fashe anang lanimwa. Ne guarda. Gafara. Gajari yirmayo. Na mboi manaya. Zulu kuchara sambano kulula. Isma. Gajango kulisa doni. Isma yatatan. Isma mama yayi. Yimbo ni to tamni to nyamu. Mama yeni. Kala to yisuza. Yatatan isma. Yatatan. Melajia. Ndiko yankate mbaya. Kagani na batanga asuya sira ya tabsom bratu amo gaje yegule jonda na ko yang karadoni na batanga ya kazango yen tia mo manjana mtima na makara yeye takwamba maika ya zate ngoya Gaje mal kadzenya. Gaje kadzenya. La. Gaji telekul bederiren. Gajia, fashe. Gaje denya ai apara ka. An gudin sa. Den ma ka. Kama mambo yeshe mbaya na yense
Don't want to pull an animal loves. Maja, I couldn't use you. Gajia, gaji telekuli bediri. Gajia, fashion la limwa. Gajia, gaji telekuli bediri nimpiela. Gajia, fashion la limwa fa. Gajia, gaji telekuli bediri. Gajia. Kula jini pesa la liwa. Mpigina ni chang. Kabimo sujala moz. Tuma swale. Halite. Oi. Mchila yaye, no mchila kama kara. Kama sangna no to guma. Kamanda. Ozo bangkang mami. Nika nguma dan nasama kamana kanda. Nika bangmana kamane kanda. Oi dunia nama. Pengo betam season darbiya. Hey. Wah. Gamai. Gajia, gaji telekuli bediri. Gajia, fashe anangalani. Ayan ka tara ko ka na. Answer. Na. Magaji atala maya, atala maya. Na. Ay, mchelan na yan. Masahama cha. Magaji. Raja mutu de Gajia yi ko tsara zama na Gajia. Ka tsara ma tuwa na biyan zamanin makara. Kan dai ta zan an gargaro ya idaji na tapson ka zama yes Dira mala zama zan to ko ye idaji na dinga la yifa avar bagage ayya kan na karbe kusan kana yawo dira la yansa Baba ni gani to ana mata. Amin. Allah tuwa ma she da yin yana tapson ta fengira ka zama ma shi na din suna baya na ba tana da ara na ba tana kun yi tankana lawo ki je da salama na bayan ma rayi na dare to nan dai so na ba tun zan zama kana ana yin tin yan zam da ban ma la ka tazasha tibe ndan so tana ku jima to yin nan an dai so dan wa ka kun gwan an kan san ko tie de wannan su ni kun wa ka bin san mun ka bi ko ni ko ka da mun ni te na mana farjo ji a to me ko don gwa da ta ba gwa da ko na ta ta Jambere ka tsaya. Ipro zai. Yari to ka. Kami yari ta sai wa sire ma sa. Magashi gafara. Magashi gafara ta meme ne ma wannan ya gashi. Assalamu alaikum imara. Na ande su. Ma ya. Gafara. Magashi antsile. Gajan ku ba hanya. Gashi ka ta ji ta ko. Oh, gaje. Ba sara ma jaji ma bi kana Mai me ku to tamma. don mama na isin to tolo Allah ke yi
Gaja. Pang ma mvovo kat ma kat zanam balang kulong ti pa jam. Magaji. Teresa la Manda barra Tuan zaman na bagaji ya yulu kat na cham tu zik. Te tepsi ya yo ma ke zangkel kle. Ida gina kapsunti. Gaje zangu. Na tu. Ayale, uko ba? Ka je ti ga kunya tamsibere ba tamsi. Oh, tuan zaman na bagaji. Wato ka tomsi yayi. Dijersa. Cincin ma jara bo. Dijera. Nda fu me yar se ka na nin bitale. Wa inta ni yina nan da bai. Tan ku puso la tu ka tigin. Wa, Tar cham la tansi. wa. Tin yapsin da. Kace yi ne ma karan yafa. Yi ha yi le bon kon da. Neula. Lala. Kana san fi. Dama yaran fun yaran ne shi. Magaji da beta san ta jalan ko har cincin nan. Yanda. Kana parang Nung ay yi dara kwangwang gina ba kun kana. Kin na ko ya can ka. Tiri tayo. Da pa da banta gari. Ani ni muru tuna na ba dilan ka. Ya wato. na esi. Miriam. Dunga magaji. To dunga tan da ban. To ka fuya gwarna. Gashi ni cin talle ku yana da. Ka canta dai na cin na magashiya. In ton kwacin cin. In zon tilka na bakkarin karin shi. Mo vai nan dan wa asibiti zuwa barka. Tira nan ban kararin da ma. Answer. Na kaula ka pangbal masha. Na dai su. Gafara kan nan. Gafara.
Agora sim. Ação campo, ya ce ana fi kan sanana da gwan kwamban yara ni sanin biyar amma osin da mu biyar yamma ne gashi ya na ba mini yan shamma in so ku ba gano kankana nan ta zan mu tabla yadi nan ka din nan ka bi volata mane ka cena kan gbasa su ne kudu ne abilan volata mane ka ce kan gba fahiye su ka ta cin la ta mamani da su kan ku kalama yin ta zan mu tabla ale cin shi ku to da ka ta cin Asomba. Tonyo laki tamayi kokana. Osomba gawa. Ka ci ko tabla da bai ko nan da ni ce su. Mami ni jo man bazero. Man bazera. Tan na ba mai da mi lafon na maka tsirba. gashi ya kala ambara To man je yin ce su. Man bazera ne ce su. Awmiya. Woi na zirna m shelma kana m chwafun balawo. Ayata dundwal ngoma ka dundwa chwafun kam jama'a. Duzuya an yelma shel kam an wumiya. Duzu ne duwar mun da fiyar na jifila ti jifila rin ya shel kam za santa la. aba gashi ya adarsa na miya na ngoma ya man da darsa ne nya sham to ku sanan ne ke su ba sun yanga kan ci ka ci nya malanguna na mpaya to ana sabla aba din ya shel kam adi nan ka diftel ma bi yala ba so na ku ba ga ma to zan mata dama na mun ba za sarfine di ko kanin wa ka ba zan ta kayan na sha to mpaya to di ba ta ka fonyo na mpaya din ya shel ka san wum da gashi gan gashi kami ya haƙi wanda wannan kamila Chan nan ka can gurbin wani ba ami dan jan da wani tuwon wata za su kabar ka fa an fa abu Je m'appelle Não deixo sem o gajo da nação. Não me sabe. Gajo cam sem cam vale. Teba o que ia me o tida que cai tu a ver ele não vai na canta. Lá bem me joão na banda. Depois não me precisa. Kasi nti yele ya tishini. Dama munda kun bilan fuara. Munda bilan fuara. Dun tom nan gwa manda za asra da buye ma manda yila rege. Ka to ku boy ma to ku bal da nan zom na nan je ma ne. No bora bi chan kama na bon. Ka te ka ti yele ya. Ka le son ka le tin. Amama. Amama. Naam. Bulaka mbona. Ye bulaka mbona ma. Da ban pambe yale. The Baba Dundu to the Amama, Kalaya, Beauty Baker. Oi, Ma, nothing so
Mana ndesu. Afara isi. Ndesu. Ma kace farko kula da ce fere ka sai sai ya a cikin da ba ina jama'a da sanin jama'a ka buriya na ce son kun ba mu kudin kana illa inta shefan wani ka tarbar na tafiyan azan ku ce ka kallon yanya jama mana nasara ben be nasara kan kun ta mai lamin oi bango ma kafe bandangir kanya belanja bandangir gaja oi nunca an zahma wuta ka sai ashe jama'a sakunde dan jonde ban yi horo na biya
nyene tun farma nin jira ya nye tsama mani an da kamle ga shala da rubutu la ta ka san kablo ma kan janin tafi ka ci ka tsama mana sa ka ku da rinne da sa da harkar jama'a don ta tabbata kayyana ya ne o kabin shaw mulku mala o kabin shaw dusro jama'a ma da ba kama bane an mashri shikanga mumune kakati wa malai amini faso nyama amini faso nyama ne warbla an mashri wannan yara ka ba muna tashi ma mardan shirka atlan da bala to atlan da bala to tuti ka zama shabe ayyan man mashri la armam mashri ben ma wai kan yin tiyan totiya ka zama mun gashi ma shabe mai yan bu ala tambare ka zama shida ma mara madashin an mashi kanu to musonya hey sorry. Ya netim. Umanya shari. Kai. Tonna. Tsari. Ta jama'a bala. Babi yana da babu ma. Abu bakka bigela. Babu warma. Don farmanin yara karta tunu ya ne gashi ma bin sha'ani on ya fili da bin hira jama'a sama ito bursi kan yi ya fimu din da ne duk ya ki da ne shan su kun cika mu da karatu ne haka dan shi ne warbla be war korre ni ya ito fiu dandali manunu tuti akaza na shasi gaji talgul bidiririn gajiya fashe anan lani mwafa gaji talgul bidirin piela gajiya fashe anan lani mwafa Chief. Jama. Yeah. You look at him. Even here. Kaku magani. Ina. Buli angka na mpo. Nkana. Inge na mpo. I carry you back you akucha. Mbaya. Nanga teka trampa toza na tiyele. Ala de jole. Kaya na kunyum ti kayi. Ana ya. Na zo na kaka na aici makacha.
La cara nan ka tran can gwana ta ba la ka ne ran Amama. ma Ita tali kama. maran nan yo kan da na so ka ka na yi ba ka tiya ma in can ka kai shi kama duk kuna ne shi gwana sai Oi. Ita abure ta ka. Ai kira yi. Na boyeran ta mu sala. Timo tolanji. Abba. Amma nan kuna so. Ngwaru wawa na mwezo. Ate na yele magba. Masa nan kuna sa arfu ya kacha. Na so ne bon. Shi ma abin lu'aya. Kama tsiya da na tafaya. ai wai Mai mai shi gashi na gashi kama. Mai mai shi. An wanda kuma ya tan na ne. Mai shi. so ni tiyo ta ka na ba De bai non te la shi kan non te. To te shi shekan shi mo mami. Por mo so kam. Yisi ngode. Oyin yi shayna oyin yi so. Kate ya tsama na ni wahala. Kuma na gashi a nan. O palea. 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 Mana da shi. Ami. Nyanan gashi a nan. Mbo. Palea. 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 Mana da shi. Ami. Ami. Mana ne man tambu yara bambalala. Ko gashi. Mbo. Palea. Mana da shi. Ami. Yanzu magashi a nan. Mbo. Bakano. Mana da shi. Ami. Ami. Karna gashi. Mbo. Mana da shi. Ami. Yona gashi a nan. Mbo. Palea. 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 Mana da shi. Ami. Zama shi na magashi a nan. Mbo. Paleza. Nana bakano jimani. Nana bakano. Te jimama. Oi. Yar ma wani zuwa ya simzan. Ka san mama. Dan ka me gina. samba ma Nyene. ai kan wani ne ma ba ko wani agwa sa ma ngoto Nzang mangwa. Ma bon nzang mangwa. Nzang mangwa. Mana nye ya na nguna shi na ngana zo. O ga shi anyama. Nye ya na shi o na ngana zo. O ga shi anyama. Ami wo manye fo. Kakala ti shi ngota. Mulinya. Mana da shi. twala mzama na magashi nya Try to man. kasha ba Ngabuni. Muka wanu wunyami. Ko chaka wonu nyani volfo. oro mini Kati madam ti dangaro ya. Hai. La shana gashiya. Nama. La shi da an san ne rumo. In so bo na jinne tsolon. In san tsolon magashiya nan anuni. In san tuma na ce. Kan buho ko rumba la labzi wa ma nin yeso. Sakata bangaro nin ne ma. Onya wani. Sanin bola zulupo ko. Kan shi wa sa zul zan pampa. Ah!
dama kana zu'ru wan bagajiya no shi kullu an shi wasa ka takkana hannu kulshi ma to dama kamar shi ne yani nyama so le rike ka bin ya kala an yi su can mocin mani ya din mara liyar cikin kura ba sasar ba ma birin sasar ba ji wannan ba sha'awana ku to ka can maka shirgulan ba on ji su hama abubuwan gogocin cina mani kan faru tun bala ka fu ya ga mu ya ci ba tina kai ka fu ko bi ma ba nan ne on kuri yin wakan na dan mu ba kan na tafi Bom mana wula. Bom wala mula bol gashi na minti. Bom bol gashi na minti. Ma ba mina ka jama na gashi na minti. Ka yi sa cha minti man. Mun ko yeso no zo ma ngo zamatu. Wato bo lo man karna magashi. Nyala magashi. Yona magashi. Bumbala la magashi. Yelzwele. Gaje son wanda kulfuya ka wanda biye mama ne yelzwele gaje shezo ndian ciwo mun fani da kwan ciwo mun fani amma karan lere ya yace an ka ta mara shawara ka yela kama ban shayi da ne ban yin yel mana kama an wobiyan chamle ka ngoma ma bu bol mama min la tiza ma gaje nan ka ya min la be je maka gaje mai to ashali biyan yi yara maka cikin rabe kana ka zo da bayi kenan min biyan kan lambola ka fure ce kan yi lambo ne a tumane anya can lango shelma na wuwa pap hala fana na lafin ti to sabon ma bana jin wa ga shi wota chief bana jin wa ga shi ta anya can ti jin lango shelma tamuna magashi kan bolma ka jima nan ma man kuto murne hal bu kunya ba'u bu kuto murne ba bitiyaran jin billahi ka can ti jin kama maga ganyan magashi ma buhama madda sukan da buhara ma buhama du soya to zo kan yin cika banya din ma wannan ma wara na gashi malam dama ni ma ka to ko hayal wata jaka min la tam ko fanga kan yale in yale chief ma shanga min fonnan nan ka ba yarma to din kan yariya akwai abayo tunda can kursab yele yarla miyan bon wublan zonna wozu ka kursab na gajiya mamma wojiya ka can tishin kablo nyin wule makaran banin bala chief wala karambana biya ma magashi akabyambo biya mvanga magashi akabyambo bo chief to mayem yalam jarba to dam yanzu tuma ayelam jarba adan to ko changla irim bin sha biyan kama nan da ni ma na ka ba so to wannan o ani ta ma ni o kan waya to gashiya woman da gbanlo woman da gbanlo ne wumda ban si lam shabdin ni to la ka shabdina rale ne to ni ma na kan ya nun shawin sapirgo yezo lang magashi mar kulle man kanya ngbalga gashi suru dulutan kan nin samo ku jel ma to sapirgo ma sabsa nya fi pale ma amna na mama nya fi pale mama ni mi to kan tubuna ti yon kan lu shele ti yon ko da na ya yi mahana ya ko kulo bon wo bada banda ba ke ti zuhe gashiya yana ya kulo tambin nyawo ka bolo balbi gashiya bulan dan
kul ma ban da korgo bun ko ma ban shara bi kul kan to nan lala ban shara ko fulne ka sitra mini di manguna dira man viera abaru ka fu dangmala ya gashi talma dangmala chief lanje tan gurna maran tahma karamin mi kunye shekam ya ya kuna wahma tan jere tone duk ka tara ku kalanda tara ku sura jamda ya wa ala pan jama ka taba ci hanyan ya dinan ma ta ya wati wahala di pago pero tan ku ala ma gorana nyar nam titi abu mini nirba di arziki muna kamilu ku kwana na mulki abaru an yere to shel nguma ka bulkin talka ka bulkin oh na ku ba ne ma no bol ta je yin ban sha'ayyan nan ninne joye gula ya ai kuma shin na can sharan muna dama ma mi ka gashe mun ka kushe ai sassa magna kan wumdi ya kuna mina da zaba amma ai na ku ba man ju har tun kun yadda man nan mu ta garla ta ba ta garla ta ba ka gaje ba ke ba garta ba to tuna kama da bor da babban ne ba na kama ta garla ta farin ban ana ku tuyar mai gira an yi hannun mun da shan ma to kana shi ka ba bol ma shi kan yi ne to bi fura yin bol maka ta can kan tuba sanan nan shi ya nan ta zanyi la gashi na so kam yin to wannan man yin ni ba ta banga inda yin magashiyan wumbala ma inda yin magashiyan wumbala da fama ba kan zima bo gashi ya min na kungi man da jiro mala kan da jiro ka gino ma gel ma do man da jiro ma ami ya kungi so ka ba so ku san ku ma ka ba dim so wallahi ya ka ce tukun ni pam yi war ni wonto dan man lan ni no yer ban sha ta bla ni da min muna na kungi so ko tun da ku ko so ma she ya min ci na kuliya man ko kan na kwa mbaji kana ta jeje bakwai zama yi kan genyan bakwai zama ma yi biya ne ka ta zari mai shirgina gashi an banwo wannan gashi ya wula ma yi to ajiyala don solo yito bola ichalla jama ta yina zumo gashi ya nima jama nan gashi ya mal la'an ne yala amma di pire yira don ku biya kana bakwai wa zama ne ya jama na dama gashi shan ne na turkuban zan cutu don mama ya shishan kacan suri siya pam na onzo to kulma kunya shel kam za hala bla mvol magban mama kulna kan na kara di to kunya shel kam babban dan ya sha to kul wa ta ko to kuya to kuya to na ko ka dali ti ataman bala to min be jibi man ka ba dia ma chan ti ja yama ami chan la ngo shel ni adi man konko din to bo yelta din bu ka bob zulgu chan ti jin gwaran wani ni wai bugul kan da tu mun da puma oi to ina da mai darsile gashi na ande so ala fin kanka gashi ne so din ka a cikin zamani be kala an gizan ka ci amin kan ba matan mai ka amma yin so dilan nan kala an guzane ka can ka kwambi mata jale yin tambaci ma ba jilmanin ya shari yin san tabatin su dulu bi a ilan can zamani in ta fara yin tamba ba jilmanin ya shari don su ma mahali kan ta yanka ta da rana abu turba jilma hal jale garanyin na kuyar ya ta shawat ma ba jilma ma no zaben pam na zaman za kurwa shi na yin gelma yama yin sabin chobin ma ta zaman za kurwa duk so kara bun kana na abar na la ozar kamar ya mai yama je ni piesi na man jabjibil ni piesi na yan table ma ka to bon ni cha
Ka mun sun kamar shin ka tuma. O ga da kanan yan kamar yarga son bil kan yi ko te ga na bashin. An goma na yan yana yama. Ni gera yi tu ashe. Yisa kule. Yisa kule. Abi yisa kule. Ka bi ayan bon, abi kula ayan da kon bon. Ayan bon ka akwa ba na kulma. Abi kula ayan. Tibata. Nkulma. Tibata. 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 Tabkma. Boleh bala. Bebe shang. Zona oye, tutal, ngmaya. Ma yelma no kulma. Zona o ngumya. Ma! Tibata. Zona oye, tamfa no. Me yara shama agumi. Ngumya. Amala ni chisa haliten we. Achi nyama. Kai zobjala nya. Dan kan ka ba gumsa. Gajia, gaji talgul bederirin. Gajia, fashe anangla ni mwafa. Gajia, gaji talgul bederin ni kela. Gajia, fashe anangla ni mwafa. Gajia, gaji talgul bederirin. Gajia, fashe anangla ni mwafa. Duniyango soy per soy wamo. Domina kuntung shale di chaji kabwara. Gajia abubwa bami bayela. Gaji talguli nyama bedere iringa. Gasha, joyen ka papa. Sampara tae ko kwa. Gasha. Come here. Isimia, baatan dabe. Ante Ashan kublas. Anya hansun ba ta ba za ta tamtama. kuma gasha. Fabian sa. Mwenye gasha. Gasha ma. Gasha ngombo. Ai kamari nyin gasha mpon wonye won ka O yame. Gasha mbon. ai Saya. gasha mpa ha tra chon ti ti ba tini ma ko Ba wai. Nyinya gasha ma. gasha te ba zu Mpa nka sha nzan ku balama. Nza kan ku yina ma nka ban sha bebe gaji akan tirma. Le babjen ya. Wai mpa ba yuwa makan mane. Chamia. Chamia gasha. Mpa ka gaji nyama. Mpa Bibi gasha gwanyara gasha. ka gaji nyama.
to kanyin chande na nyanga ka bobusule ma go muslim pa ba za wala matamtama to chamya chamya nande chamya chamya oh Zema, so kam mo so ran jelma so kam mo Linin cham ya ka ce ta katilin cham. ai gashi ai ma ka biya shi Zabo. Zabo. Arba yadu bashi. Ama aratriya. Ama aratriya ne man ne gashi arba. Arba tri. Shi jelma wato irbo ne yela ko nguma bo. Irbo ne yela ko nguma. Kam ngashi talma arab jaranyin din jonda ka can. Halman. Hannu ko tuba. Nuko tuba gashi talma ba yin ta ku to zile. Ma bun ngubron nirla ka wa ma hanyen. Ni wole ma sha malenya ka ana lan ya ga anwel ka. Lan ya ga anwel ka nyankuwa. Lan ya ga anwel ka nya. Gaja so yi. Shi ja so le ku ise timnya ba alheri bare. Timnya alheri bare. Gaja tutuka. Itun ta ban da yarma wula ka arba zanglan zo ka fra nan zulun bozo. Ne de tuwa to mbici. Wani wani. Nan labare ya ne ri ya ko ba ma ni ma ngubo. Mpuna to ngubma. To nguma to man ku zen. To man ku zen wo mpuna ngumi tete to yam buomi. So na ya ko nwela kan. Ben chima wo shi ga be won zan e pam man zo. Mi la che nyama yo. Wani wani. Shi jar mu a she ngaji ta jar yam kan ba mi kai ni jelma. Wani wani. Ga ta jar kartin ya. San ba ta ko wani gashi kai na kama. San ba ta ko mu kwatare. Wani wani ba. San ba ta ko mu kwatare. Siriya ka ci. Gashi ni gashi. Gashi kwani. To ne Gajia, gaji talkul bederirin. Gajia, fashe anang la ni mwafa. To yin yela me ya kan yu'u nzirna kabarlam nzirna Yaman annan bicam anda bicam na mira Tiba ta minta la tabsa tiba la kan yen san tiba. anya don kunya ta shama nan kwan mama in ji pe ka ta banya jani isna to gutmai To anya na ma da can fa na ma na ma sare. Da can cika na ma fona. Da san nan ma san tuma. yin wani ne ka Yere. A yela da sihra ma. Ban tula yi la an kwabga. Von da nyar tuya. Da zampuna. Yimna gashi yimna. Ka koso kankana. Yimna. To mi gashi yi ya ka shirin yele. Aba mi ma to nyin buhanna bora gashi ya zuya lara mun buhanin yele ko. Na na baka na na mone a shi tu kure gbere na mun char fu bare Ito ko ba da jama gba yi mai shin na ki lapta. bishin yur san po sorry so ko se ko ku fiam ta gba pan bin jare nun wi shim tsanda ni wi kulan tsan dana mun lenya gashi ma ba tiya yin wushi kai sem sonyo lenyin Gajia, gaji talkul bederirin. Gajia, fashe anang la ni mwafa. Gajia, gaji talkul bederin ni piela. Gajia, fashe anang la ni mwafa.